wallahi tallafi wasu maza gabaki ɗaya nan bosses in su bata aiki, wasu maza jahilai ne, wasu maza ba su san abin da suke yi ba. Duk da har da mu wasu daƙiƙan matan da ba sa amfani da tarbiyyan da iyayenmu da suka bamu. Ka je ka lallaba yarinya, ta zo ta same ka, sannan kai bidiyon abin da kuka yi da yarinya kai posting. Wani irin jaki ne kai? Ka manta da cewa duk abin da kai sai an yi maka? Baka da kannai mata ne ko kuma baka da ƴan uwa ne? Wallahi tallahi duk abin da kai sai an maka, kuma wata rana in hakan ya faru da kanwarka ba za ka taba jin daɗi ba, kuma sai ka zo ka yi nadamar abin da ya faru. Duk da wasu matan su suke jajawa wasu, namiji zai ce ki dauki bidiyon jikinki sai kuma ki tura mishi, ke da yake baki da hankali zai ki dauki bidiyon tsiraitin ki tura mishi, ki dauki abin da yafi komai muhimmanci da daraja a jikinki ki tura wa namiji. Ki waye ga miki namiji dan goyo ne wai? Wannan banzan soyayya da yake rudan ki shi zaki tunanin cewa wai yana son ki? Na rantsi da Allah namiji yana iya shekara 10 yana bata miki lokaci, a banza a gofi. Akwai mazan da suka san abin da suke, wasu kuma ba su san abin da suke, gabaki ɗayan su wasu na rasa me zan ce, sai dai kawai Allah ya kyauta. Kuma sannan wallahi tallahi mata mu kiyaye, duk namijin da ya ce ki tura mishi tsaraicin jikinki wallahi alazim ba san ki yake yi ba. Abin da yake jikinki yana jikin kanwai shi. Me zai hana ba zai je ya tura ya tambaye kanwai shi ta tura miki, ya tura. Yanzu ku duba update din da yake ta yawo. An yi na farko ba ku dauke da ba, an yi na biyu ba ki dauke da ba, an yi na uku ba ki dauke da ba. Social media din nan update fa wallahi tallahi ila ba a shekara ɗaya sai update din wata mace ya fito. Wani irin jahilci ne, wani mi nazari mi tunani haba. Wallahi in dai zaki dinga bidiyon jikinki kina tura namiji, kina tare da babban ladama a rayuwanki. Yau ko kafirai Kristan wanda wasu ba su da addini, wallahi tallahi idan bidiyon tsiraicin jikin su ya fito sai sun yi nadama, suna jin kunya. Musan wai ke musulma har akwai daɗin bakin da namiji zai miki wai ki yadda? Wai kin manta iyayenmu ko makaranta kika tafi za su ce tafin hannunki idan namiji ya taba, common tafin hannunki idan namiji ya taba ce miki suke yi zaki samu ciki, kin manta. Amma sai ki dauki bidiyon jikinki gabaki daya from A to Z ki tura wa namiji. Wai namijin wallahi ko sadaki na ka kawo, kai ko ana gobe daurin auren mu ne kace in tura maka bidiyon jikina, nayi imani da kaina, nayi imani wallahi bazan tura maka ba, sai dai ka fasa aure na sanadiyan wannan abun. Dan Allah dan annabi mu guji lalata wa kanmu suna. Wannan wani irin tashin hankali ne? Kin je kin yi video, mun ba ke kadai kika kunyata ba, mu ma karan kan bikin kunyata mu, saboda abin da yake jikinki yana jikin mu. Mu ji tsoron Allah, wallahi za su kai mu su baro. Bayan kunyar duniya akwai kunyar lahira. Bayan kunyar duniya wallahi za mu haɗu da ubangijin mu, wallahi komai kaman TV haka za a haska mana. Kinga ana zina ta ido, ana zina ta ko ina da suka gani ana iya zina, musamman inda aka fi zina yanzu ma ta waya aka fi zina yanzu. Abin da yake cewa kamar kin yi zina ne kin fa sani, kap miki wai ki dauki bidiyon jikinki ki tura mishi. Abin nan ya tsaya min a zuciyata. Yanzu ki duba bidiyon da yake yawo naki, kin bata wa karan kanki suna, kin bata mana suna mu da muke mata. Wallahi tallahi duk son kuɗi na ka ce wai ko nawa zaka bani in tura maka bidiyon jikina, la ba zan tura maka ba. Kuma insha Allah na san Allah zai ci gaba da tsare ni akan wannan ɗabi'a tawa da nake ciki. Wallahi ba zan tura maka ba, kai na ce maka ba ko aure naka sai dai ka fasa aure na. Wallahi in dai sai na tura maka wani abu na jikina tukunna zaka aure ni, sai dai ka fasa aure na. Mazan yanzu ba imani ne da su ba, wallahi tallahi gani suke yi in sun bata miki suna sun yi a banza, sun yi a hofi. Sun manta da Allah ya ce duk abin da kai wani sai an yi maka, in ma mai kyau in ma mara kyau.